Turkash. A yau ne shirin na ɗan kowa an yanka ta tashi zango na biyu kashi na 12. A yau zai zo muku da misalin karfe 8 na dare a wannan YouTube ta mai albarka. Da fatan za ku kasance tare da mu a cikin wannan YouTube ɗin ta mai suna Best Hausa TV. Idan yau ne farkon zuwan ku wannan YouTube channel ka danna mana subscribe, kana ka danna mana ƙararrawar sanarwa da zarar sabon shirin ya fito za ku same shi ba ta lokaci ba. Shirin daɗin kowa an yanka ta tashi. A yau ne ranar Asabar, inda ya daidai ga watan Satumba 24 ga watan Satumba 2022. A yau ranar Asabar, shirin daɗin kowa an yanka ta tashi zai zo muku. Ku dai ku kasance da wannan channel ɗin tamu domin samun shi. Kawai abin da muke da buƙata ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa da zarar mun saki shirin namu za ku same shi ba ta cikin da ɓata lokaci ba. Shirin fim ɗin daɗin kowa shiri ne mai dogon zango, inda an ce kafka ne ba shirin da ya dogon zango ɗinsu, wanda shiri ne wanda ake nuna halayyar da take faruwa a ƙasar mu ta Najeriya, inda za ku ga duk cikin shirin abin da yake faruwa a cikin shirin haka zalika shi yake faruwa a ƙasar mu ta Najeriya. Ina son mutane don haka ku dinga koyi da abin da suke faɗa, ku dinga wani wannan ba daidai bane wannan ma daidai ne, kamar yadda za ku ga kidnapping ɗin da ake yi haka shi ma a Najeriya ana yi. Komai dai da yake faruwa cikin shirin fim ɗin kamar dai rayuwar mu ta Najeriya haka suke kwaikwaya suke yi maka wannan shirin. To masu kallo ku biyo mu domin samun zafafa kuma ƙayatattun sababbin shirye-shirye masu zuwa nan gaba. Ku dai ku kasance ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa da zarar sabon shirin ya fito za ku same shi ba tare da cin wani ɓata lokaci. Shirin fim ɗin daɗin kowa kenan zai zo muku a yau misalin karfe 8 na dare. Kada ka bari a baka labari. Karfe 8 na dare zai zo muku misalin karfe 8 na dare. Muna godiya.